haka amma bari ina zuwa. Inna lillahi inna ilaihi. Baba dan Allah dan Annabi ka taimaka min na auri Sale. Wallahi ba zan iya rayuwa ba shi ba. Ki kwantar da hankalinki ma. Ki daina magana ai wannan yaron kamar kin aure shi. Bari in fara kwance ki. Ina zuwa. Ai kina cikin ba magana ma wai ai abu. Bari in kwance. Bari in kwance. Ai. Wannan bala'i ne. Wannan masifa ce. Hisa gaba ɗaya wani shekara wajen nawa ruwan sama ma ba kasafai ake yin sa saboda irin wa'annan bala'in. Billahi lazi sanyi kaga dai shi ma kansa an ce rahama ne wani lokaci. Amma billahi lazi zaka ga yanzu zafi ya kori sanyi. Ba ni ta kana kowa ya zo. Ya ta wada sai dai kwance ta. Ya fita ita? Saboda shi daure ta. Yanzu ba bangari ba. Na jaddada ma ka ba a hankali. Riba abin tana nan zuwa daushe. Kin fa faɗa gaskiya. Kai kyakkyawa. Yau na gane haka tunda uwata ta haife ni ban san ni mai kyau bane sai yau. A'a. Ai kai kyakkyawa ne gafa hancin naka fa. To na je na kwance ta. Sake daure ta kuma ka ga zan yi da kai.